dakata kake kuskura ki bude min wannan fuskar taki. Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa zaka aura? Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin kwakwalwa. Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba. Kai sharri suka sun faɗi ba daidai ba. Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba? Yanzu ne ka tabbatar man da cewa ba da wata kima, ba da daraja, ba da wani sauran mutunci a idananka. Kar ka sake ka taɓa ni. Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina rama mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne ke kawowa kaji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Iktisa, yarinyar kirki ce. Yar gidan aminin mahaifinka ne Malam Musa. Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba. Intisal, me zan gani haka? Tun da na fara ganin Intisal, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe. Kamar da wasa ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani bane ko kuma yana sane. Kamar da wasa ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Live Record Dutsen ma suka ɗauki nan kamu wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawo Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A Umar.